duniya mai da musulmai. Kana da ƴaƴanka, kana da imani. Assalamu alaikum. Barka dai. Lafiya kalau. Ina gajiya. Alhamdulillah. Madalla. Kai, amma malam kamar kai ne muka cinikin fili da kai a kwanakin baya. Kai, hanya kuwa banda abin ka ni mai cinikin fili yayi kama daga hakan na wanda nake. Amma fa kun yi kama. To ka san kama ai da wani ba ta wani amma dai ta ishi wani tsoron Allah. Ai dole duk duniya za ga mutum wani ina kama da wani. Bature ma sai ga kama da Bahaushe. Ana samu ai. Ka san sunansa shi wancan? Da ban san sunansa ba gaskiya. Ayya, ka ji inda ka buga kenan da ka rike sunansa ai saboda duk garin nan dai da mutum ina garin nan ba zai bata ba. Ka je ka samu mai gari man kai ma bayani. Ai tunda na je na fada na zayyana wa mai gari magana. Babu wani abu da ya biyo ba har yanzu. To ka ci gaba da addu'a an Allah yadda za a same shi. In dai ana addu'a za ku a same shi. Amma me sai da fili ai daban yake. Ai ni ka gani musaki ne ma ni Allah. Amma malam kai ne fa. Kamar ya kai ne. Kaga ko dai wancan ne ka ganshi.